yalla wai da Allah ki so dikito na hada miki mudi aka jira na gashi lokaci kuma yana so da mai gida jani Allah ki sauri ke ga na hada miki karfe 10 ga ta yi mudi aka jira Allah ta hawo mutum kai sauri ke gani kai sannan naman ka ga wannan nama wannan azumin ga wannan nama wurin dibi alhajin muri shiga ke gani Waziri ina zuwa ga alhaji ko mu targa alhaji alhaji da alhaji wallahi ina kwana wallahi wai wurin abin ga can ga wannan maman ka wurin dinan alhaji ina maka sauri ka san maka ka san yanzu karhe 9 yanzu ka san goma ka san mai gidi ka sauri a kwashi ka mana hukuma asibiti ta ga wannan ma ta sa doka lokacin da ake zuwa din wallahi to mu kawo wanga tsari ai sani na ko do shi sun ka take to dibe mara lahiya Allah na tuba ai ko shi ka take ana dibe mara gaskiya haka ne amma ko wani abu wanda mutane ka san wanda abin lahiya yana da bukata koyo shi idan an ka ce ko shi ana zuwa dibi ne wani ko da aka zuwa sannan aka yi mai aiki wani kuma ana sa kaga ya kamata sai sun ka shirya wannan abin shi yasa sun ka da lokacin zuwa dibin mara lahiya bakin karye 4 na al'asar har zuwa karfe 6 wato an na fahimce ka alhaji mai dara wato kana nufin dai don dai su mara lahiya su samu sassabci da lafiya a lalle gaskiya ai ta yi gaskiya saboda ko da kun tafi saboda rai ya security na nan ba za tun bakin amma wani ta ba za yi su a bar shiga wani ta yi a karfe 4 na al'asar zuwa karfe 6 da yamma okay 4 zuwa 6 ko don haka ina ba ku shawara ku yi hankuli har da mulki ya ta mu gona ko amma da mun irin ƙarya ku ta yi ce ku zo ba ku tambayar izinin kowa sai ga da kuma da kuma kuna ganin inda an muna ka da rubuta ka bakin aikin da kowa Allah ya sa lokaci ga ta dan gida ma'aikacin wani kuma gaskiya ga insha ka Allah da cikin ma'aikata babu illa haka ne kamata ba wuce zuwa gona mu ga waziri ne sai mai magana to alhaji mu ta yake ta wuce mu ta zuwa gida Wannan sako ne daga hukumar Usman dan Fodio University Teaching Hospital Sokoto.